Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku ƙara wa kwamfutan ku RAM. Wani zai ce ana ƙara wa kwamfuta RAM. Lalle gaskiya ana ƙara wa kwamfuta RAM. Amma hanyoyin da ake bi a ƙara mata RAM in baka bi ka'idan ba za ka iya ja ma kwamfutar ka matsala. Hanya ta farko da ake bi a ƙara wa kwamfuta RAM hanya ce mai matuƙar sauƙi. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ɗan uwa, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi like na wannan bidiyon kuma ka yi sharing domin sauran uwa da yawa su amfana. Da farko da ka shigo kwamfuta ka za ka ɗan yi refresh, sai ka shiga file explorer. Wasu kwamfuta za ka ga da ka sai ta ga akwai file explorer nan, ko da ga file explorer nan ba za ka iya danna nan, sai ka danna ka yi searching ka danna file. Kun ga ya bayyana file explorer, sai ka yi double click akan shi. Ok, da ka yi double click akan shi sai ka yi ƙasa sai ka shiga inda aka rubuta this PC kamar haka. Sai ka shiga this PC. Bayan ka shiga this PC sai ka kalli sama, wallahi za ka ga inda aka rubuta system properties, sai ka danna akan system properties. Bayan ka shigo nan kamar haka sai ka shiga inda aka sa advanced settings. Sai dai kafin ka kara ma computer ka RAM, maybe ila 2 GB RAM ce, to ban baka shawara ka kai ta 16 GB RAM ba, ka dinga barin ta ka dawo da ita 8 GB RAM. Don 4 GB RAM ce ka dawo da ita 16 GB RAM ko 12 GB RAM. Kuma ka tabbata processor ɗinka yana da girma. Don processor ka bai kai 2 point something ba, to ban baka shawara ka ƙara mata babban RAM ba, ka bar ta inda take, ko kuma ka dawo da ita 8 GB RAM kawai ka bar ta haka nan. Da farko da ka shiga advanced settings kamar haka. Bayan ka shiga advanced settings zai bayar maka fuska kamar haka, sai ka shiga advanced, sai ka shiga nan settings. Bayan ka shiga settings sai ka shiga inda aka rubuta advanced din nan. Kun gani in kuka lura ni yanzu ga 16 GB RAM ne, wato 16,000 kenan, 16,000 MB kenan, shine 16 GB RAM. In kuka lura kun gani, in kana so ila in naka ila 2 GB RAM ce, ila haka ne 2000 MB, to sai ka lalata ita 8 GB RAM wato 8000 kenan. To ni na 16 GB RAM ne, sai in bar shi yadda yake. To wannan shine hanyar da ake bi a ƙara ma kwamfuta RAM. Ok, da fatan dai kun faɗa da wannan bidiyon. Sannan in dai wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyon, ka yi sharing, domin haka yana ƙara mana ƙarin gwiwa har ma mu ƙara kawo muku wasu sabbin bidiyo irin waɗannan. Sai dai ga masu so su yi join Telegram channel ɗinmu, zan ajiye musu link a description, sai su yi join ɗin Telegram channel ɗinmu. A nan ma muna sake bidiyo irin waɗannan masu amfani da mutane, kuma insha Allah za mu tura da kawo muku bidiyo wanda za su taimaka muku wurin gyara wayoyinku kuma da sauran abubuwa, da kuma yadda za ku ma samu kuɗi online. Insha Allah wannan tana ƙoƙari ta kawo muku yadda za ku fara samun kuɗi online. Akwai abubuwan da ya samu ban fara irin bidiyon nan ba, kwanakin baya mun so mu fara irin bidiyon nan, to saboda wasu abubuwa sai muka ce bari mu ɗan tsaya. Amma insha Allah mun kusa mu fara irin harkokin na yadda aka fara samun kuɗi online, saboda shi samun kuɗi online yana buƙatar bincike da sauransu. Ka je ka kama mutane abin da za su su sha wahala, sai ka samu mutane sun je sun buɗe kaza, sun sa email ɗinsu sun sha wahala. Yanzu abin ba gaskiya bane, kun ga haka kuma ba za ku ji daɗi ba. Don shi duk wani abu da za ku wani tare da sai mun yi bincike, mun kokarin bincike mun tabbatar da abin nan gaskiya ne. Don shi ko ga mu ce kawo wannan bidiyon na samun kuɗi online ba, saboda wasu kawai suna zuwa samu kuɗi online ne, amma ba za su tsaya su muku bayani dalla-dalla da ku fahimta ba. Ok, a nan bidiyon namu da sa'a ka karkare kamar ce ka yi subscribing, sannan ka yi like wannan bidiyon kuma ka yi sharing domin sauran uwa su amfana. A daidai nan nake cewa wassalam.